kaina gashi kullum tunani ya aure ni zarar idan na zauna sanda du kuma nake tafiya sai in ji tamkar ana ta kirana ba shiri sai na juya wai a nufin na ganka kana dosowa sayyidus sakalaini ma'aiki garkuwa ta tilin daba mai akwai da akwai Allahu wani tabaraka sarkin kyauta zil'ula kai ka kage dukan kowa kadai kai muke yi wa bauta Arrahimu maji kai yadda ka so hakan rabbuna ka kadarta la sharika ilahu hada ka da wanda ne dai ko ba ni iya sayyidus sakalaini ma'aiki garkuwa ta tilin daba yau ma gani na zo a durkushe rabbu ina ta roƙo ka wanki kwanka kai kake bani kullum ko ban ce ba balle idan na yi roƙa duk bukatun halitta kai ke ɗauke nauyi cikin taskarka yau yabo zan wazir muki dar ka bani iko na yau tsara tsira zakanin ka wurin zaɓaɓɓe shugaban da ɗazi da yanzu wanda tun kan ya zo baiwarsa a ko'ina ka saka ta wanzu Àlàihi na yi hada da sahabbai duk a ƙaunarsa ce su kalamsu ba ni zare guda a cikinsu da dai dukannin su ne sanyuwa kafin na wuce bara in tsaya in gaida uwar iyaye a bar zabina sai da dole ne na buga miki tamburan gaisuwa da na kauna gani yau ma gaban ki kamar kullum da kaunar ku tafkir jina da girin sanda sidi yake muku ce da ni ta shiga zamana sallama ta katarci zuwa na Fiyayyen da ba shi da tamka to ina ma ka amsa mun da jikin da na ce salamu alaika mai gida na ka yarda da ni na shigo ina ambatan labbaika aga zamun na da nufi na kan kaburin da na ka cika sayyidus sakalaini ma'aiki garkuwa ta tilin daba rashin masoyi a kusa hakika babu daɗi hakan na fahimta na riga na shagalci da kauna a rai da ɗai wanda ba da musulci gashi kullum abin kaunar na nan amma bai bari mu kusantu sai ya zo sai ya koma tamkar babu shi sai ya bar ni da cewa ya zan yi ni ko a kullum sai kuka cikin rai kamar yin zautu zuciya ba su kuni ba daɗi a raina hakan na jarabtu ba dalili da dai kuma in ji ina tunani da yin sumbatu wasam kawai sai na kama yabo a gare shi domin ya ɗebe kewa idan na fara a zuciya babu shiri kawai sai na ji sha a baki zuciya ta dugun zuma ta fuske ni jana take ba burki ga jikina abun kuma amma babu ni kar da kuyi mamaki jazzaba ce akan aikin ta a san da bakin yake furta wannan ne yasa wasu ke jin haushi na idan sun ka hangi zuwa na wasu zarar da sun hange ni mahaukaci ma suke kallo na waɗansu cewa suke na zauce tun da na kasa in rike kaina babu damar na tanka musu hakan yake sani in koka sayyidus sakalaini ma'aiki garkuwa ta tilin daba ya farkon siro tsarkakakke sanni cikar cika shugaba ga halittu tanadin rai ga darar bayi sanni na saman dukan masarautu kai ka zo kan zuwa da zuwanka akai wa bayi iso suka yantu sai da kai kuma ake kaiwa ga ubangiji rabbu mai shiryarwa ya mai tausayi mai mutunci khairu da khalqi wallahi babu irinka daga halitta gaba ɗaya nauyin kai kadai ne kake iya ɗauka me nake so na ce in ga ka a kyala komai kawai a rike ka wanda duk bai da kai na ran sai bai da tsira bare dacewa matsayi irin nasa waye mai shi zan faɗa babu shi a halittu shi kadai ne aka yi wa mukamai kai da kaji su za ka fahimtu ya wuce ma a san shi da ɗai balle
balle a ce za a sa a karatu, sai gani sai shiru sai sauraro isar annabin dacewa. Rabbuna shi kadai yayi wa matsayi cibu da cibuje ba kushi, shi ya bai shugaba ga halittun fara har yau zuwa can karshe. Abin nufi dai anan komai da kake gani ko gwaji duka kunshe, ɗaha ne shugaban duka zan ta faɗa ina sake maimaita. Sayyidus SAQALAINI ma'aiki garkuwa da shi Allah ya yarje a dinga kiransa da sayyidul kulli daga halitta, shi ya ce mai kamar ka rasulu ko babu kai ne kadai mai sabta. Martani ma ilahu yake yi kansa dangi ku zo ku fahimta, abu sauki a ranar an taɓa mai gida har dai musu sa. Barni da su ka zauna ka huta zan ji da su ya ce mai ina ce na wannan, bar su in sun hana maka ni zan baka zo nan ya ce masa sannan. Ni'ima duka akwai ta akan ka fusatuwar rabu ce ba a rannan, hankali ya fi kowa kane ce da shi ya baiwa kulawa. Ya isasshe gwanin da ya zo da isa a farko aminillahi, sannadin duk rabo da rabautar duka bayi na ce maka jahi. Inda duk babu kai to babu rabo da ma arziki mafutuhi, kai kadai ne kake kura malejin isa har ya kai ga kurewa. Ba mai ja da kai shugaba ya ji daɗin rayuwa dole ne na yi shela, wanda duk kuma ya raina isar ka ya tabbata ya yi shirka walla. Shirya taro kwadon wani badan kai ba shi ne butulci zalla, shi kwa yayin wani ka munafurci idan an yi ba dacewa. Sayyidus SAQALAINI ma'aiki garkuwa da Ilazil akbar sannu da aikinsa da bayi da Allah rabba, mazumazin karimin ka cika duniya tafi da aiki baba. Ko ina yau da tasirin aikin ka duk duniya na duba, godiya mu ko dole gare ka mu dinga yi mu ta maimaitawa. Je ka a sanni ni ko na dinga rago ka da waitika na so da na kauna, ba tsayawa mu je mu kure kaiwa mu kai inda ba mai jina, sai kawai kai kadai sai wanda ka so su gane faɗi da nufina. Tunda ka so hakan ka nufa ikon ka ne ni ko wanda ta cewa. Takawar ka ɗaiɗai ba daɗin rabu majinginar duka bayi baba, kai na bai rayuwa ta duka jiki da ruhin gare ka munabba. Kai ake bi a tsira a dace banda kai ni ko banda maduba, kai kadai ni na kama san ka nake da dai kuma ban denawa. Tunani na a kullum kawai ya zan yi na ganka ne shi nake ta muradi, zuciya ta kagauta ta kiɗime tana so ta sadu da hadi. Hankali shi kwa ya tubure ne mo ka zai je aya mahamudi, ɗaha daure ka mun kashe fi'in ganka kafin na kai ga kushewa. Sayyidus SAQALAINI ma'aiki garkuwa da Ni na riga na rufe sojin daga kanka ya sayyidus SAQALAINI, zuciya ta gaba ɗaya ta cika tabu da kaunar ka babu sukuni. San ka ne rayuwa ta har kuziri a yau hashar ka kula ni, kar ka kyale ni siri da kaina kai kadai ne kake tserarwa. Ya zan yi in babu kai maulana ni ko bayan ka wanda masoyi, tausaya mun na soka da so na sufarsa so ba batun wani shayi. Inda kai ban da sauran kuka ni fa kaunar kaɗa nake yi, taimaka mun ka ja ni jikinka ka dafa kaina cikar dacewa. Ya nabiyal wara yau gane gaban ka na zo ina dukawa, babu daɗi jikina ya rauni sannan ban da kwaron gwiwa. Na sani kai kake in ka so ko mai ma kana bayarwa, so nake yi na rayu da sanka idan da hali ya fi ni gujewa. Gani na zo gare ka salimul kalbu sai ta nadin musu sosai, kai kake kinsa kowane bawa gani ni
ma a durkushe sosai. Nurin nura haskaka ruhi na da hasken ka sosai. Rayuwa ta hasko da kai na tabbata ba ni daidaicewa. Sayyidus SAQALAINI ma'aiki kan uwa na dama. Taron sai da Allah na ƙaunar ka na jibu kai ne kaɗai zabina. Zuciyata da sanka ta saba da kama mai duka raina. Bani kauna da sanka irin na sahabu dan kai na mance kaina. Kana kai mun sitamfin ɗin kaunar ka zan so da shi na macewa. Risken ka yarda mu gana Nasiru da haƙƙi da masoyi. Rahama gunka ba ta da geji in ka so take yanke kake. Mabo ne kamar kullum ka tsare ni ma na daina gudayi. Ɗahani ma kira ni gaban ka na zo hawaye kayo sharewa. Dan Allah ma'aiki ina roƙonka ka taimaka mun kamun alfarma. Duba halin da na shiga kanka ka dafa kaina na samu salama. Lamuni za ka mun na ganin ka bayyana mun sifar ka na nema. Na yi kamun kafa da irin kaunar da Allah yake makanawa. Ya Rabbu ka ƙara ƙaro salati nan ga cikar isa wanda bai da iyaka. Kagi tsira ka kagi cikar matsayi kanin ka ga zababban ka riga kaya amma baka hani gabayi idan sun roka. So nake in fi kowa kishi kan ma'aikin ka kai mani baiwa. Sayyidus SAQALAINI ma'aiki kan uwa na